Salamu alaikum, me rake? Ya ne yankan raken naka? Raken naka da zaki ma kuwa? Ana son wannan ba, ka gane akwai wani kwanaki na siya. Don ran dama ne zai. Wannan na. Haba mai gida naira 50 ko ka gane raken nan fa ina so amma ni a gane iya wuya yadda za a yi ragi za ka yi min sauƙi za ka yi min ka gane sauƙi nake so ka yi min yanzu wannan ma nawa ka ce 200 kaga ba wani munamuna zan baka naira 70 wannan nawa ne wannan 100 zan baka 30 wannan nawa ne wannan 50 wannan 20 zan baka duka ka buga kudin nawa ya kama kan shugaban barayi kai ina kwastoma guda ina so in siya ma raken kana faɗa min magana kala wannan kai ina kwastoma guda gobe sai raken ka dinga ga mun magana don ubanka waye ubanka garin ba ka mutu da kwastoma kada kunya ba ka musu da kwastoma ina kwastoma guda ko siyan abu ka dinga gare na ma hankali sai zane ta kunna ga waye kai zan yan sharakin Allah ga waye daya ma kai baka san waye ni ba ko baka san waye jan wuya ba ko baka san waye ni ba ko haba mai gida ya ka na mai haka ai gurin kayan sana'ar sani kai dan ubanka ni kake ga wannan magana kai har marasa kunya kake ajiya siyo mutane rashin kunya anan a yau din nan duk sai na ci uban kan ku yau sai na ci uban donan donan duka yau sai na ci uban kai ka gane ba ni da kuka na ba kuka na ba kai kai duka na za ku kai da ma yaran nan ma wayan ka isa yanka lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah